dan samari kai taso ya kuran an zo sayan rago ko la zan sayi rago madalla rago nake so ka diba mini dan sarmai rago jenon mai kitse haka wanda bai da tsada saboda jika 3.5 ce na kawo ragon jika 3.5 kawa Allah ka sauke murya kai wai wani irin yaro ne ko me yana son sirri in jika 3.5 ba ta samu rago garba ai sai samu mun da akuya kwarai kuwa zai kurashi jika 3.5 ko zabo he da kyan ko zabo wallahi na rantsa da Allah ƙarya kake lokacin jorumu dala 3 muke sayan zakara dala 2 kaza ku ne kuka bata duniya wai tsayan tambaye ka yaro kai musulmi ne kwa shakka babu ni ko a fim ban taba jin ragon jika 3.5 ba kalka zage ni wace irin lalata ce ba sa cikin silma da zaka ce mini ko a filin baka taba ganin ragon abin nan ba wannan yaron barin ga ma zance guda inda Umar Musa ya san da irin lalatar da kake shuka a kasuwan nan ta raguna yaro dari mun huhun goro zai maka ko ya kai ka inda ya kamata ya san wai wane ne Umar Musa nan da kake gani Umar Musa shine uban yan sanda na Nijar gaba daya Umar Musa wato yar aduwa ba ki gaskiya a zahiri in ka san kana da laihi wallahi kan maka ne to billahi ladhi illa wa to shikenan ku dan gewaya dai ku gani ni dai ban da rago irin wannan dama baka da niyyar sai da mini wannan yaran bai da imani amma tsakan da Allah garba ni kai ka bata mini kasuwa iko in ka zo sayan rago baka zuwa tudurwa bisa commercial kin na rago tsaya kake ka saurara tunda yake kai baka jin yaran dabbobi ma ka san ni ban na san ragon da bazabar me yake kiwo ragon da bazabar me yake kiwo ragon da bazabar me yake kiwo ka lura in ka zo ka tsaya bisa kansa zaka ji shi ragon ya ce wai gwalo sai ka ji akuya ta ce abada ye ni kala ka saya kitse ne zalla alquran in ka kara shiga wutar sallar layan ga maka esquelet kin kawai ne ko kwaciya bai cika amma wanda mu gobira muka yi in ka zo ka tsaya sai ya sashi ragon ya maka sanni da zuwa da kaho sai ka ji ya ce madarin hawa sai ka ji akuya ta ce mayayi na kirkin kenan ba da kudin ka kawai lalle ka san bisa ni na san bisa to diba yanzu bari in tambaye ka na'am Allah ya sa baka samu ragon ba ko dan busu da kake yi wannan shi ka 3.5 ya zaka ni biya fara zaka tambaya ya zan yi da kuɗi dubara ai bata kare mini 300 nan honke da tafshe da yaji zai sai in cinye kaf duka in mai da tasar da kote jikar bi da sai saura in sai a dalko in sha in more in wuni cikin ƙarfi koshin lafiya da hazaka da haka kai tun da wari ai da yani saboda na ga da muna ta hima da kadan su diken nan a dalko sandan ma ba shi ba kai da ai ba ta gare kai yadda ta ne sandan da gani mana wai dan salu wannan yaro na kargibin sai ya biyo ni wai da sanda wai inga na ce mai da dama ba shirin kirki ba muke da shi wai jiya da yazo da na hana mai shayi sai ya kewaya kuma sai ya ce mini mata arango nace dan ba samu ragon lai ni ne ragon wai arango alquran haka wai kaman kakakki haka ni ya ni da najar rango ca nike ni ne ragon kai mini iskanci mana di ba garba kan mun bata lokaci kaji wannan yaran bai da imani ni gaba kadan tana ya mu samu wani dan gurgun na afiya ba haka nan mai impossible ne fa di ba in ga maka wani abu gari annabi ya ma duk wani marasa karfi layya ba dole bane in baka da ragon lai sai ka je ka ci bashi anno safa komsa safa la fiel kowannen mu a kullum ma ita ce ya fara sahiyar shi cikin ƙoshin lafiya da walwala. Buƙatar kowannen mu a kullum ma har ila yau ita ce wuni da ƙarhi hazaƙa da kuzarin aiki. To sirrin biyan waɗannan buƙatotin ya samu shine te Adelco. Sabon shayin da kamfanin Adelco ya kawo domin moriya da jin daɗin 'yan Nijar. Te Adelco shayi ne na gari na hakika mai ingancin gaske da aka shifka aka noma a cikin nagartaccen yanayi mai tsafta. Wannan ya ba te Adelco daɗin ɗanɗano da samun karɓuwa wurin al'umma saboda mi saboda te Adelco shayi ne da ke kumshe tab da sinadarai masu kyautata rayuwa da gyara jikin ɗan adam da kuma ƙara muku nutsuwa da fahimta cikin aiki ko karatu kai kalin kai ku nesa te Adelco ubansu ne. Adelco shayi ne